ina ga gidan ga yau na ji kamshi ina ga yau an yi girki mai daɗi an yi girki mai daɗi tiri ba tiri na rantse da Allah ka bar haka don ka ganin kawai bugu aljannu shi ta haka bani su wallahi sai na faɗa ma malam to bari ka ji in dai kana barin yamma mutane hitsari ga gini ka bari don in ba haka nan baka tawo da area kai hitsari kashi za su baka kai ko ina hitsari makaranta hitsari kuma na hitsari in kana barin yamma mutane hitsari ga area ka bari in ba haka nan ba sai an baka kashi amma na rantse da Allah ka bar ma haka don wallahi ka tsorata na kuroro da nan gidan su Allah wajen yarba wannan suna bala'in ba da sadaka amma ni matsala guda hakurin nake a bamu na kai ba a ba mu komi kaga me gada kullun na zo sai na ga yana ci abinci amma bai ba ko na tsaya bai ba yau ba mu zai je na gani ya ba wani dan makarantar mu da gani ma ya ƙoshi Kai, ku zo ga wuri ko sallama ba ku. Halan makarantar ku ba yi muku abinci ne. ku zo ku ansa Yau da ma.